Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa tare da ku. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin sanar da ku bidiyonmu idan mun ɗora. Mun gode. Haka ne? Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da kasancewa tare da wannan channel mai albarka, wato Voice of Arewa. Masu sauraro, a yau za ku ji labari da dumi su. Labarin da muke dauke da shi shine wata 'yar fim ta haihu ba tare da miji ba, wadda muna da full video da aka saki na iskancin da suka yi a daki, wanda ya yi mata cikin ba mijinta bane. Masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe, sannan sai ku danna alamar kararwa domin samun zafafan labarai da dumi su masu zafi. Alamar kararwa ita ce wadda ta sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode. Saboda haka bari mu je ga cikakken labarin. Wata jarumar fim ɗin Kannywood mai kimanin shekara 29 ta tafka abin kunya a masana'antar Kannywood. Abin bai yi daɗi ba. Ita dai wannan jaruma wankan tarwaɗa ce domin ba ta da tsage a fuskarta, haka zalika ramammiya ce ba kuma mai ƙiba ba. Bayan nan jarumar ta yi karatun boko, sai dai bata kai ga wani babban matsayi a karatun bokon ba. A nan ma kuma bugu da ƙari, sai dai matsalar guda ɗaya ce, ba ta jin yaren turanci sai Hausa. Bugu da ƙari, ita wannan yar fim ɗin ba a cika kiranta da sunan babanta ba, an fi kiranta da sunan wani fim da ta yi fitacce, wadda da shi ake kiranta. Ita dai jarumar ta daɗe ba ta yi fim ba, wadda har ta kai ga producer ɗin da suke aiki da ita suna neman ta. Abin mamaki, duk producer da yake kiranta tana ina sai ta ce ba ta gari, tana Shagamu. Sai dai Malam Dila ya sha ganinta tana zuwa awo, amma fuskarta a cikin liƙaf. Sai daga baya muke jin labarin ta sauke wannan lodin na Shagamu. Haha, abun kunya kenan. Duk da kokarin da suka yi, sun yi kokari iya kokarin su don ganin an kifar da lodin Shagamu, sai dai kash haka su bata cimma ruwa ba. Ita dai wannan jaruma ana zargin ta da wani saurayinta ne caccaka mata wannan lodin ba tare da sojoji ba. To masu kallon mu, wannan shine labarin. Sai kun ji mu idan za mu kawo muku wasu zafafan labaran da dumudumin su. Kar ku manta da ku danna subscribe tare da alamar karara domin sanar da ku da zarar mun ɗora zafafan labarukan wannan tasha tamu mai albarka. Kada ku manta, Voice of Arewa ta ku ce.